Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini. Kamar yadda muka sani, mun ji yadda wasu suke yada jita-jita akan rashin jituwar jaruma Jamila na Gudu da kuma jaruma Aisha ta cikin izzarsu. Amma kuma a ta gefe guda sai aka samu fitar bidiyon su inda 'yan matan su biyu suke taka wata rawa mai jan hankali a wani katon ɗaki na hotel. Ko me hakan yake nufi? To jama'a ku biyo mu inda za mu kai ku ga bidiyon kai tsaye, amma kafin nan kar ku manta ku danna mana alamar subscribe domin samun damar kawo muku al'amuran da suke faruwa na yau da kullum. Mun gode. Dan a fadar ke nazarta wani babu